Assalamun alaiki sai da ke zan yi komai. Assalamun alaiki tunda na soki na samu komai. Assalamun alaiki duk makiyinki ya rasa komai. Assalamun alaiki mai matsayin da ba a tare mai. Assalamun alaiki umma ina cikin wannan hali. Assalamun alaiki ki agaza dan Imama Ali. Assalamun alaiki mama ki taimaka mun da kulli. Assalamun alaiki mama ki tausaya mun tajalli. Lafiya tajallin buwaya, salam alaiki ya garkuwata. Lafiya mudubun guda biyu umma kina cikin zuciyata. Lafiya sirrin nubuwa komai naku ne sayyadata. Lafiya arzikin da bai karewa ke kike mun gata. Umma ku ne sannadina litta dabbai jallabina. Mama ke ce nan uwa ga litta kun game ko ina na. A ɗaitu nafsi zakiya, umma da ke nake lamurana, na ba ku fansa ga komai har ummi da abba da kaina. Dan zatin yi na faɗu mataimaki ranki amsan kirana, dan hasken goshin Imama Ali ki ƙara tsare jikina. Dan ƙarfin isar Rasulallahi ki mun tukwicin Madina, zuciyata tana ta kewar Madina ma.